شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘yan uwa masu himma, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A daidai wannan lokaci za mu ɗora inda mu kwana a jiya, idan mun tuna muna cikin suratul qasas, mun kai har aya ta 46. Za mu tashi akan aya ta 47, inda Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ke cewa: ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا cikin wa'annan ayoyi da suka gabata can baya. Ya yi ta bamu labarin kissan Annabi Musa alayhi salatu wassalam da Fir'auna, har muka kawo kan gaban da yake bamu labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba yana wajen wato dutsen Tori ne ba, ba kuma yana Madina ne ba, amma Allah ya bashi labarin abin da ya faru da Annabi Musa a Tur, da kuma abin da ya faru gare shi a Madina har ya aure ya kamo hanya ya dawo Misra. Baya wajen, amma an bashi labarin abin da ya faru kamar yadda ya faru, saboda kissan cikin Alkur'ani mai girma, kissa ne hakika, kamar yadda aka ba da kissan haka abin ya tabbata. To, yau kuma za mu tashi a wani gaba na kafirawan Makka, kafiran Makka da irin jayayya da suka dinga yi, da kuma ƙoƙarin su ƙure Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ba za su iya ba, ba su kuma iya din ba. Allah ta'ala ce: laula an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim. Laula anan ma'anansa li'alla, wato bi ma'ana da badan kada wata musiba ta shafe su bisa abinda hannayen suka gabatar, da badan kada wata musiba ta shafe su ba bisa su abinda hannayen suka aikata, bi ma'ana saboda ayyukan da suka yi, wato musiba tana iya shafan su, daga shirka, shan giya, zina, danniya, kashe mutane ba tare da haƙƙi ba. Wannan shine mafi yawan abin da mutanen Makka suke yi gabanin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shugabannin su daddanda kananan su cuce su, zalunce su, su sha giya, su yi zinan su, su yi waƙe-waƙen su, su yi rawar-rawar su. Wannan shine galiban abin da ke Makka. Shirka ko kowa yana da gunki. Hasali a cikin Ka'aba akwai gumaka kusan 360 daban-daban. To, Allah ta'ala baya so musiba ta shafe su saboda waɗannan miyagun ayyukan da suke aikatawa. Sai Allah ta'ala yake cewa idan da wannan musiban za ta shafe su, ga abin da za su ce. Faiƙulu, za su dinga cewa: rabbana, ya ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasula, ai da ka turo mana manzo, fanattabi ayatika, sai mu bi wannan manzon, wa nakuna minal mu'minin, sai mu kasance cikin mu'minai. Bi ma'ana in an turo musu manzo, to babu shakka za su bi wannan manzon, za su kuma yi imani, kaga kenan ba za su fada cikin musulma.
amma za mu ji irin abin da ya haifu bayan an turo musu manzon ba saboda irin jahilin su na kafirai. Continuation of our tafsir of this year from the Muslim Community Center Mosque, Wuse, Abuja, verse 47. Allah the Most High is mentioning to us the excuses being advanced by the kuffar in order to camouflage that if Allah subhanahu wa ta'ala would send a messenger for them before sending punishment to them, then they would definitely accept that messenger and believe in him. However, this excuse is not a true excuse, because when the messenger was sent, they disbelieved it. They said, "Lawla an tusibahum musibatun bima qaddamat aydihim," if not for punishment, or punishment to seize them, that is to seize the kuffar, bima qaddamat aydihim, as a result of their handiwork, their evil deeds. Fayaqulu rabbana, at that time they will say, "Oh our Lord, lawla arsalta ilayna rasulan," why didn't you send a messenger to us beforehand, even before coming of the punishment? If you do so, fanattabi'a ayatik, then we will obey, we will believe in your verses, in the message you send, along with those messengers or that messenger. وَنَكُونَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ, and we will certainly be among those who believe in you. So, as if they are bringing excuse to Allah subhanahu wa ta'ala, that if Allah were to send a messenger to them, they will certainly believe in him so that Allah's punishment will be averted from them. However, this was just a mere claim, they were not telling the truth. فَلَمَّا جَاءَهُمُ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا قَالُوا لَوْلَا أُوْتِيَ مِثْلَ مَا أُوْتِيَ مُوسَى أَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوْتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ قَالُوا سِحْرَانِ تَظَاهَرَا وَقَالُوا إِنَّا بِكُلٍّ كَافِرِينَ. نعم haka kafirai suke a koda yaushe, a kowane lokaci, a kowane zamani. Shi yasa ba a so musulmi ya yi koyi da irin wayannan ɗabi'u wadda yake babu gaskiya a cikinsa. Tuni daman sun yi bayanin cewa in manzo ya zo masu, za su bi ayoyi, za su kuma yi imani, wa'ancan ɓarnan da suke yi za su daina shi. Inda a ce an turo manzo, da ba za a kama su da miyagun ayyukan da suka aikata. Allah ta'ala da ikonsa sai ya ce, falamma ja'ahumul haqqu min indina, yayin da gaskiya ta zo musu daga wajenmu, yayin da aka turo musu manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi da alqur'ani mai girma. Kaga ga manzo mai girma, ga littafi mai girma, an ba wa mutanen Makka a lokacin annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da su tauhidi, da yawansu a farkon tafiya suka yadda. Yayin da wannan gasken ya zo musu, min indina, in ji Allah, daga wajenmu, Allah shi ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ba shi alqur'ani mai girma. Kalu, sai suka ce mutanen Makka, kafiran Makka kenan. Kaga da zo an ƙara rikici da babban kafiri Fir'auna, to ga ƙananan kafirai su ma. Kalu, sai suka ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laula uti misla ma uti Musa, da me yasa ba a ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba irin abin da aka ba mu annabi Musa alaihi wasallam? Kamar suna cewa ne da an ba shi irin abin da aka ba mu annabi Musa da sun imani, domin annabi Musa ya zo da sanda wanda ya jefa sandan ta zamanto maciji, ya sa hannunsa a jiho, ya fitar fari ba tare da wato ainihin cuta. To su inda su ne aka wa haka, suka ce za su imani. To tunda ba a bashi irin abin da aka ba annabi Musa ba, to ba za su imani ba. Kaga wannan shi ne jayayyan kafirai, a koda yaushe aka fito ta nan sai su bullo ta can. Kalu laula, don menene, me yasa ba a bashi ba, laula utiya misla ma utiya Musa, don me ba a bashi kwatankwacin abin da aka ba annabi Musa ba? To sai Allah ya musu martani a wannan aya, yace awalam yakfuru bima utiya Musa min qabl,
shin wa'anda aka saukar wa wannan mu'jizan su ma ba san kafa cewa mu san ba ai ƴan uwanku ne ai an saukar wa annabi Musa an bashi wannan mu'jizozin amma duk da haka ba ba su imani da shi ba Fir'auna ai mun ji yadda ƙarshen sa yake ya ke imani manya-manyan waziransa su Hamana da sauransu duk ba su imani ba saboda haka layin guda ne ko da an ba ku mu'jiza irin na Musa an ba annabi sallallahu alaihi wasallam irin mu'jiza na Musa ba za ku yadda ba hasali alqur'ani mu'jiza ne wanda yake yafi kowane irin mu'jiza domin mu'jizan annabi Musa yanzu labarin sa muke ji wannan mu'jiza na qur'ani zai ci gaba har da duniya za ta rayu nan da shekara biliyan sau biliyan mu'jizan qur'ani yana tare da shi wancan ko labari ne kamar yadda muke ji shi ko wannan gashi nan bai canza ba kuma zai canza ba amma duk da haka saboda ba sa san gaskiya suna ta wato mukarana suna kamanta wancan da wannan kalu suka ce sihirani ta zahara ai sihirori ne guda biyu wanda shashi ke taimaka ma shashi me suke nufi da wannan aka ce suna nufin ai at-taura da al-qur'ani wato sihiri ne a cikin wancan da sihiri ne a cikin wannan wannan sihirin yana taimaka ma wancan wancan ma yana taimaka ma wannan to gashi abin da suka ce su bisa wa'annan tafsiri nasu na son zuciya da wato rashin son gaskiya a wa qalu sai suka ce inna mude bi kullin da kowannen su kafiru na mun kafirce ba za mu bi wancan ba ba za mu bi wannan ba ba za mu bi at-taura ba ba za mu bi al-qur'ani ba to a za mu zo mu ji irin wato matsayi da suke dauka an fito ta nan sai suka fito ta nan domin su tabbatar da kafircin da suke shi ne gaskiya abinda aka kawo musu ba gaskiya ne ba to whom the prophet sallallahu alaihi wasallam was sent were given excuses in order not to believe in the message of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. In the verse we read, they were saying, had it been a messenger would be sent to them, then they would believe in him before Allah's punishment descend on them. Now Allah says, فَلَمَّا جَاءَكُمْ الْحَقُّ مِنْ عِنْدِنَا. By the time the truth came to them from us, meaning Allah the Most High sent the messenger, they were expecting or they were mentioning that had it been that messenger comes, they will believe in him. Now by the time Allah the Most High sent that messenger from him with truth to them, then they brought another excuse. قَالُوا لَوْ لَا أُوْتِيَا مِثْلَ مَا أُوْتِيَا مُوسَى. Why should he not be given? Why should he not be given the same type of miracle as given to Musa alayhi salatu wasalam? Yes, Musa came practically with his staff, with his hand. So why this messenger would not be given the same miracle that was given to Musa alayhi salatu wasalam? Therefore, if he has not been given this type of miracle, we are not going to believe in him as well. So, however, what the Prophet sallallahu alayhi wasalam was given is better and is more lasting than the miracle given to Musa alayhi salam. Now we are only reading about the hand of Musa, we are only reading about the staff of Musa alayhi salatu wasalam. However, the Quran will remain as this world, as long as this world remains on the earth. So it is everlasting. As human beings exist on this earth, the Quran will still remain. So therefore, this is an excuse in order for them to disbelieve in Allah subhanahu wa ta'ala, but Allah the Most High is declaring them without any proof. So, لَوْلَا أُوْتِيَ مِثْلَ مَا أُوْتِيَ مُوسَى. Why was Muhammad sallallahu alayhi wa sallam not given the same miracle, same type of miracle that was given to Musa alayhi salam? Then Allah the Most High now asked them, أَوَلَمْ يَكْفُرُوا بِمَا أُوْتِيَ مُوسَى مِنْ قَبْلُ. Didn't they disbelieve in what Musa alayhi salam was given even before the kuffar of Quraysh? Yes, the people of Musa alayhi salatu wasalam, despite seeing practically the miracle along with which Musa was sent,
they still disbelieve. So even if Prophet Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam is given the same type of miracle and he brings it to them, they will still say they disbelieve in him. Kalu sihrani tabahara. In addition, they said sihrani, two magics, tabahara, supporting one another. Meaning the Torah given to Musa alayhi salam was a magic. The Quran given to the Prophet sallallahu alayhi wa sallam is another magic. So it is two magics supporting one another. The Quran is supporting the first magic that came before it. Therefore, Quran is another magic. So now their declaration. They come to the point they want to arrive at. وَقَالُوا إِنَّا بِكُلِّ كَافِرِينَ. We are in each of the two disbelievers. Meaning, we disbelieve in the Torah, we disbelieve in the Quran. So you can see, all they are bringing is an excuse for them not to believe in Allah, while they do not have any excuse genuinely accepted by Allah subhanahu wa ta'ala. Whatever they requested, even if Allah the Most High bring it, they will still bring another excuse so that they will not believe in Allah. قل فأتوا بكتاب من عند الله هو أهدى منهما أتبعه إن كنتم صادقين. تو بكي دائما غالبي ودسكي جاية عند الله تبارك وتعالى غالبي ذاك سامو مسئل ميني سنبو جاية أكام وعد بسيكا راتوبا وعد باسدك راتوبا shi yasa wa'annan rigingimun da aka yi da shiga Yahudawa su ne a gaba su suka san kissan Annabi Musa alayhi salatu wasallam kuma su ne kuma suka san wato ainihin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su Quraishawa daman ba masu karatu bane yan bautan gumaka ne to da dama in ka ji irin wannan jayayya a Qur'ani ga masu fassara suna daukan ma'anar su ba ma Yahudawa kai tsaye saboda tun a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwai Yahudawa akwai Nasara to shi yasa za su ce maka ai da at-taura da al-Qur'ani duka sihiri ne wa iyazu billahi jahili ba zai faɗan haka ba kuma shi yasa duk inda ga ana barna barnan ya ci gaba to za ka samu akwai masu ilimi ba sa aiki da ilimin su cikin wannan barna jahili daman galibi sai a ce kai ko ka bari amma masu ilimi to idan suka ki gaskiya sharrin da suke haifarwa ba kankani ne ba ko ilimin addini ko ilimin zamani shi yasa irin illar da shedan yayi ba karami bane saboda shedan yana da ilimi ba jahili ba Allah ta'ala ya ce tunda suna wannan jayayyan ka suna kutunta ma Annabi Musa suna kawo maka التوراة سنة هذا هو القرآن تو كقول يسوع قل يا محمد صلى الله عليه وسلم يا محمد كجاء مسوا فأتوا بكتابنا تند التوراة سهريني القرآن سهريني وعياذ بالله فأتوا بكتابنا تو كامل لتابيكو من عند الله وان لتابي يذمن تو دعوة الله تعالى هو وان لتابن أهدا يذمن تو ما في شككين شرياني أشكين سان min huma wanda shirye da ke cikin wannan littafin yafi wanda yake cikin at-taura yafi wanda yake cikin al-qur'ani da miran guda biyu zai koma kan al-qur'ani ne da kuma wato ainihin at-taura ku kawo min shiryen da yafi na al-qur'ani da na at-taura attabi'u ni zambi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake da su in kun kawo ni zambi kaga shi mai ilimi daman sai ka nuna mai iyakansa idan kun kawo littafin da yafi alqur'ani da at-taura guda yafi wayannan guda biyun attabi'u to ni zambi zan bar abin da nake kai zambi ku attabi'u in kuntum sadiqin idan da gaske kuke to ku je ku kawo su wannan wato irin kalubale da aka shimfida a gaban su alqur'ani ya kawo irin sa da yawa saboda ya kure wa'inda suke kin bin alqur'ani ko su din ko sun su Allah ta'ala ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abina fa atu bi suratin min mislihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara
uiddan lil kafirin wa bashir alladhina amanu. Allah ta'ala ce idan suna kokontan alqur'ani cewa ba daga wajen Allah yake ba, to su kawo sura ɗaya kacal, ba duka alqur'ani ba, sura ɗaya kacal mai aya uku wanda ke kama da wannan tsarin da aka yi. Bayan sun yi haka su kawo shaidunsu idan suna da gaskiya. To idan ba su aikata ba, ba kuma za su iya ba, domin tun a lokacin zuwa ya ba wanda ya iya, to su yi tsoron wuta wadda aka riga aka mata wato shiri na a sa kafirai a cikinta. Muminai kuma wadda suka bi Qur'ani ke musu bishara, wa bashirin ladhina amanu zuwa ƙarshen aya. To shi yasa daman shi mai ilimi sai ka kure shi, saboda bayan ya halaka zai halaka waɗansu. Wannan ƙureshin ma ba kuma don ya imani ba ne, don ya san matsayinsa. To haka su kafaran Makka suka dinga bin tawilin Yahuda, amma su daman ba ilimi ne su ba, su daman al'umma ce ba ta karatu ba ta rubutu. Now the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam now engage them into dialogue, simple reasoning that they will not be able to probe themselves. Allah says, قُلْ فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ هُوَ أَهْدَى مِنْهُمَا. Since you said both the Qur'an and the Torah are sihrani, two magic supporting one another, and you disbelieve in both, then now tell them, فَأْتُوا بِكِتَابٍ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, bring forth another book apart from the Qur'an and the Torah. Bring forth another book from Allah the Most High, huwa ahda minhuma, which contains, which has more right guidance, minhuma, from both of the Quran and the Torah. If you are able to produce any book from Allah the Most High that is better in terms of guidance from the Quran and the Torah, then attabi'uhu, I am going to follow that book and abandon the Quran. In kuntum sadiqin, if at all you are truthful in your claim that if the Quran and the Torah are sihrani, the two magic supporting one another. So they could not produce, they couldn't produce any document from Allah subhanahu wa ta'ala that is similar, let alone being having more guidance than what is inside the Quran and the Torah. So this means that they were telling lies. So this type of challenge is not the only one in the Quran. Similar ones are there in the Quran, such as the saying of Allah the Most High in Surah Al-Baqarah, where he says, وَإِن كُنْتُمْ فِي رَيْبٍ مِمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدٍ, O you the kuffar, if you are in doubt in regard to what we have sent down upon our servant, what we revealed, that is the Quran, we revealed down upon our servant Muhammad sallallahu alaihi wasallam, then fa'tu bi suratin min mithlihi, then bring forth a surah similar or like that of the Quran, wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin, and then call, invite your witnesses to confirm that yes, this is similar to the Quran. In kuntum sadiqin, if at all you are truthful in your claim, then fa illam tafa'alu, they were given time but they failed to do it, they couldn't meet up that challenge. Allah says, if you cannot do it now, walan tafa'alu, in future you will not be able to do it. Therefore fataqu nar allati waqudaha an-nas wal hijara, you should fear that hell, that fire which is being set with an-nas, human being, and the hijara. So they do not have any excuse to prove their disbelief as genuine in the sight of Allah subhanahu wa ta'ala. فَإِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ أَنَّمَا يَتَّبِعُونَ أَهْوَاءَهُمْ وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنِ اتَّبَعَ هَوَاهُ بِغَيْرِ هُدًى مِّنَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ. نعم الله تبارك وتعالى فإن لم يستجيبوا, idan ba su ansa maka wannan kiran ba, wani kira na cewa su je su kawo kwatankwacin alqur'ani ko kuma abin da yafi alqur'ani,
da wannan attoran in ba su ansa ba dan ba za su yi ansa ba ba za su iya ba kuma wannan kalubalen yana nan har yau ba wai jiya ba duk kafiran duniya kai hama da musulman idan an hada su ba za su kawo kutankucin alqur'ani ba wannan ya daga cikin mujiza na alqur'ani mai girma na ya fada a wancan lokacin kuma a wannan zamanin ma yana nan ya fadi kuma idan duniya za ta rayu nan da shekara 2 billion qur'ani ya saki fadi ba za a samu wanda zai kawo kutankucin alqur'ani ko sura daya fa in lam yastajibu laka idan ba su ansa wannan kiran ba in sun kasa kawowa kuma za su kasa din fa alam to kasani annama yattabi'una ahwa'ahum su dai daman suna bin son zuciyarsu ba gaskiya suke ba idan mutum yana son gaskiya yakan nutsu ne ayi mai bayani ɗaya bayan ɗaya na ji kan nutsu ne ayi mai bayani ɗaya bayan ɗaya na ji saboda Allah ya ba mu dan adam hankali ba dabba bane da zaka kawo rago yanzu ka aje kana ga mai gaskiya ba zai gane ba domin shi da man ba a bashi kwakwalwa ba haka nan dukkan dabbobi da ka sani su ba su da kwakwalwa irin dan adam amma dan adam in ka zaunar da shi kana ga mai gaskiya in mai hankali ne ba wanda kansa ya buga ba wanda ke shan kodirin da sauran shaye-shaye ba to zai iya gane ma cewa wannan abun akwai alamun gaskiya a cikin sa idan ka dauko mishi misali tauhidi idan bai yarda da Allah ba kace to duba Allah da kaji muna ta maimaitawa Allah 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 to shi ya halice ka shi ya halice ni iyayenka su suka yi sanadiyan zuwan ka duniya amma ba su ne suka halice ka ba haka dukkan abin da kake gani da sama da ƙasa duk ba kai kai su ba kuma kai din nan wanda yayi ka shi ya baka rayuwa kuma shi zai kace ka idan yace a ka tambaye ce in ka mai tambaya kace to waye halice shi waye yau shi ba zai baka ansa ba kai kake da ansan bayarwa idan mai tunani ne zai tattaro hankalinsa ya saurare kan Allah ta'ala na nufin shi da alkhairi ya gane tauhidi haka nan giya da Allah ta'ala ce kada a sha duk abinda Allah ya faɗa yana da ma'ana ko ka fahimci ba ka fahimta ba sai ka ce giyan nan abin da yasa kar a sha shi daga cikin dalilansa idan mutum ya sha yana fidda wa mutum hankali sai ya zamanto mahaukaci na ɗan lokaci a lokacin haukan nan yana iya ɓarna yana iya kisa yana iya tara hanya yana iya zagin waɗanda ya kamata ya girmama yana iya wato tafiya tsirara saboda ba ya da hankali Allah ta'ala yana son mu da hankalinmu lafiya shi yasa cikar mishi in mai hankali ne ko yana shanta indai a lokacin bai sha ba zai gane cewa rashin shanta shi yafi shanta haka nan zina da mutum ya je ya ta bata mutane shi ba zai so aiwa uwarsa ba zai so aiwa ƙannuwarsa ba a samu cikin shege goma ya yi aure ya rufa ma kansa asiri ya rufa ma iyalinsa asiri a samu 'ya'ya nagartattu wanda suke da iyaye ba 'yan tasha waɗanda suke kashe-kashe ba zai gane cewa zina ya bambanta da wanda zai samu wato ainihin iyalinsa an shaida cewa tashi ce ita akan zinace-zinace haka duk abin da kaga Allah ya shar'anta duk karancinsa akwai hikima ce kai ka gaya wa kafiri cewa shiga bayinmu ma mu karantar da mu aka yi ka shiga bayi da hagu ka tsuguna ka fidda dauda da ke jikinka ka goge ka wanke ka share sosai da ruwa kar ka fito cikin jama'a kana wari ka bar dan saura-saura a jikinka da wanda ya shiga ya fito bai yi komai ba da wata ta buɗe kafanta kawai ta yi fari ta shiga tafiya da wanda ta wanke da ruwa ka ga akwai bambanci ko mutum bai musulunta ba a hankalce akwai bambanci to shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala yake bayanin cewa waɗannan mutanen son zuciya ne ke hana su su ɗauki gaskiya ba wai dan gaskiyan ba ta bayyana ba
son zuciya shike jawo mutum yayi abin da ba gaskiya. Misali yanzu ka dauko barawo, ai barawo tun ba jami'ai aya ba na sata, ya san sata ba yake, ka fasa kofar wani ka shiga gidansa cikin dare ka kwashi kayansa, kai ka so amma haka ba za ka so ba, saka ba daidai bane. Ai shi yasa ba a yin sirgalibi ido da ido, sai dai in yana da karfin nufi naka, amma za ka samu ayyanci sata ana yin sa ne a sace. Kuma su barayin ma riwaya na bayyana cewa in sun yi satan su ma sun fi so a adana musu su raba daidai, kar wani ya cuci wani a barayin ma. Idan za a kai ajiya sai a kai wa ustazu barawo, wanda shi ustazu ne a satan ma, wanda shi ba zai yi zalunci ba, ta ga ashe an san abin mai nagarta shi wanda yake ba da nagarta. Shi yasa Allah ta'ala ke gaya wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yake gaya wa mai karanta alqur'ani, fa'alam annama yattabi'una ahwa'ahum, kai sani cewa waɗannan mutanen fa suna bin son zukatansu ne kawai. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu, wane ne yafi halaka, wane ne yafi bata fiye da wanda yake bin son zuciyarsa. In kana neman halakakke bayyananne, to ka nemi mai son mai bin zuciya, ba gaskiya yake so. Amma idan gaskiya ne, in ka bayyana mai gaskiya zai gane, amma ya san gaskiyan sai ya ki, sai ya bi wani cuta a zuciyarsa, sai bi wani cuta a zuciyarsa. Hawa shi sa kullum mutum yayi addu'a Allah ya raba mutum da son zuciya. In kaga an je kotu an yi rashin gaskiya, daga kan alkali har mutanen, abin da ya jawo haka son zuciya. In kaga an yi sata son zuciya, in kaga an yi zina son zuciya, in kaga duk abin da gane barna to son zuciya. Zuciya tana son ita wannan abin, koda waɗansu za a cuce su bighairi hudan min Allah, suna bin son zuciyarsu ne ba tare da suna bin shari'a wanda yake daga Allah ba. Inna Allah, shi Allah, la yahdi al-qawm adh-dhalimin, Allah baya shiyar da mutane azzalimai, azzalimai masu son zuciya, Allah tabaraka wa ta'ala baya shiyar da su. Duk wanda ya zabi kawai ta barna ya yi ta yin zalunci, to ba zai samu shari'a ba. Allah shiyar da mu. Na'am. In addition to the challenge and the dialogue that the Prophet ﷺ engaged the kuffar into, they disbelieved in the Torah, they disbelieved in the Quran, then Allah told them to bring another book from Allah the Most High, like the Quran or the Torah. The Prophet ﷺ was ready to follow it, so now they couldn't bring it. Then Allah says, فَإِلَّمْ يَسْتَجِيبُ لَكَ, if they are unable to respond to your challenge, to meet up your challenge, to bring a book from Allah the Most High that is better in terms of guidance than the Torah, than the Quran, they couldn't do that, then fa'lamu fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, then you should know that they only follow their desire. Wa man adallu mimman ittaba'a hawahu bighayri hudan min Allah, then Allah the Most High says, who is more astray among all the people who have gone astray? If you are to count them and analyze them, there is no one who is more astray than he who follows his desire without any guidance from Allah the Most High. He does not have anything guiding him, but rather his selfishness guides him. So that is the person who is more astray than any other person who has gone astray. That is why following one's desire is indeed very, very dangerous, and hardly can one come back to the truth. In Allah la yahdi al-qawm al-zalimin, indeed Allah the Most High guides not the wrongdoing people. Allah the Most High will not guide people who follow their desire and are wrongdoers. وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ. نعم. Allah tabaraka wa ta'ala bayan yayi bayani cikakke akan cewa bin son zuciya yana halaka mutum, kuma yana katangi kofofin shari'a, domin wannan ganganci ne da gangan ne, ba wai mutum yana yi ne cikin jahilci ba. Allah ta'ala ce, walaqad wassalna lahumul qawla, lallai mun sadar da
wato alqur'ani tare da linjila tare suke ba abin da ya raba su na gaskiya can gaskiya ne nan ba gaskiya ne tare suke kuma wannan gaskiyan mun sadar da shi zuwa gare ku an iso da sakon zuwa gare su da su yahudawan masu ilimi da su wato mutanen makka dake su ajamawa ne ba su da ilimin mutanen littafin farko dukkanin su biyu ana magana da su cewa an iso musu da gaskiya wasalna lahumul qawla wannan zancen ya iso musu na gaskiya wanda da wannan da wancan dukan su gaskiya ne me yasa la'allahum yatadhakkaruna ko sa wato ainin samu amfani da kwakwalan su don su tuna su amfana da wannan wa'azin su amfana da wannan tunatarwa kenan at-taura litafi ne daga Allah al-qur'ani litafi ne daga Allah babu sabani a tsakanin su dukkanin suna karantar da kadaita Allah tabaraka wa ta'ala to saboda kar ayi amfani da wancan a ce ai akwai wani abu a wancan wanda babu shi a wannan da akwai a wannan da an ƙarya ne wannan ba shi bane dalili domin dukkanin su suna kadaita Allah ne tabaraka wa ta'ala su kuma abinda ake kiran su su kadaita Allah su bi manzanni sun ki su bi annabi Musa alaihi salatu wasalam sa'annan annan ma sun ki su bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah says, وَلَقَدْ وَصَّلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ We have indeed conveyed to them al-qawla, meaning the Qur'an. لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ And this conveyance of the Qur'an was made to them in succession. Tawrat was brought to them, it was truth. Qur'an also continues to build from where Tawrat stopped. So therefore they are connected. So all these are truth for them, perhaps, yatadhakkarun, they will remember and believe in Allah subhanahu wa ta'ala to know that his verses are true. Alladhina atainahumul kitaba min qablihum bihi yu'minun. So, akwai masu gaskiya a cikin su. Ba dukkan su ne suka karanta Al-Qur'ani ba. Akwai wanda suka yadda suka yi imani shi sa Allah ta'ala ce alladhina atainahumul kitab wa'inda muka ba su wannan littafin alqur'ani ke min qablihi wanda muka ba su wato ai littafi gabanin sa wato at-taura mun ba su littafi gabanin wannan min qablihi gabanin wannan littafin mun turo musu manzo gabanin wannan manzo hum bihi yu'minuna su suna imani da wannan littafin bi ma'ana an samu wa'inda ke yahudawa ne an ba su at-taura sun yi imani da shi an turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alqur'ani sun yi imani da shi shi sa Allah ta'ala yake yaba musu wa'inda muka ba su littafi wato gabanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam min qablihi wato gabanin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam ba su littafi hum bihi yu'minuna amma su suna imani da wancan sa'annan suna imani da wannan kaga daraja ce babba akwai misalin da malamai suka kawo na sunaye akwai Abdullahi bin Salam ba yahude ne yana da imani da at-taura sa'annan kuma da alqur'ani yazo yayi imani da alqur'ani mai girma to akwai ire-iren su da yawa a cikin nasara da kuma a cikin wato ainihin yahudu ana bada kissan irin su Salman bin Faris wanda ya karanta sufufin manzo sallan ya kuma san su ya dinga neman inda zai same shi har sai lokacin da ya gane cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine wannan wanda aka ba su labari a cikin littafin su yi imani da shi to an samu da yawa waɗanda sun yarda da at-taura sa'annan sun yarda da alqur'ani na'am then Allah confirms that there were good people from the Jews and from the Christians who were given scripture before the coming of the messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam he says alladhina atainahumul kitaba those unto whom we have given al-kitaba the scripture meaning before the quran min qablihi before the coming of the quran and before the coming of the prophet sallallahu alaihi wasallam hum bihi yu'minun they do believe in it meaning they believe in the quran so these people were successful they believe in the scripture that their prophets brought to them and also they believe in the Quran because they believe in the prophet sallallahu alaihi wasallam some of the companions of the prophet sallallahu alaihi wasallam who were Jews even before
the coming of the Prophet sallallahu alaihi wasallam were people like, or personalities like Abdullah ibn Salam, whom by the time he saw the Prophet sallallahu alaihi wasallam, he recognized him that, yes, really, he was that messenger, the signs of whom were clearly mentioned in their scripture. وَإِذَا يُتْلَى عَلَيْهِمْ قَالُوا آمَنَّا بِهِ إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّنَا إِنَّا كُنَّا مِنْ قَبْلِهِ مُسْلِمِينَ فُكَاجِ بَعَيْنَنْسُ سُوَيَ النَّوَنْدَى سُوِنْ إِمَانِ الْأَتَّوْرَى سَأَنَّكُمَ سُوِنْ إِمَانِ الْأَلْقُرْآنِ Allah ta'ala yana musu kyakkyawan shaida. Allah ta'ala ya ce wa idza yutla alaihim, idan ana karanta musu alqur'ani, idan sun ji ana karatun alqur'ani, su wa'annan wanda suka rike at-taura, ina idan ana karanta musu alqur'ani kalu sai su dinga cewa amanna bihi, mu da mun imani da alqur'ani. Me yasa? Ga dalili, innahu alhaqqu, alqur'ani gaskiya ne, shi ne dalilin su, alqur'ani gaskiya ne min rabbina, daga wajen ubangijin mu yake gaskiya ne, daga wajen ubangijin mu, saboda haka mun imani da shi. Inna kunna min qablihi muslimin, mu tun da man gabanin su kan alqur'ani mu musulmai ne. Musulmai ta yaya? Sun yi imani da annabi Musa alayhi salatu wasalam, sun yi imani da at-taura, musulmai ne. Sun yi imani da annabi Isa alayhi salatu wasalam, sannan sun yi imani da linjila, musulmai ne. Shi yasa duk wanda suka bi annabawa gabanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dukkanin su musulmai ne. Shi yasa Allah ta'ala ke neman mu ba mu rike wannan suna na musulmai, kar mu canza shi. Baka da sunan da yafi wannan. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimin. Ya kuma su imani, ku ji tsoron Allah matakan tsoron sa, kar ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Kuna musulmai, suna ne wanda ya gaba dukkan wanda ya bi, wato ainihin annabawa, ya kadaita Allah tun zamanin annabi Adam alayhi salatu wasalam zuwa yau, sunan su musulmai, babu canji. Huwa sammakumul muslimina min qablu, tuntuni aka samu wannan sunan mai kyau na musulmi mai kawaya. Am kuntum shuhada idh hadara yaqubal maut idh qali banihi ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahima wa isma'ila wa isaka ilahan wahida wa nahnu lahu muslim. Annabawan nan aka ji sunayensu dukkanin su a wannan tafarkin suke na musulunci. Shin ko kun shaida lokacin da Yaquba, annabi Yaquba, lokacin cikawan sa yayi, yana wasiyaci wa ƴaƴansa, yana so ya tabbata suna kan musulunci. Yace me za ku bautawa idan na koma ga Allah? Suka ce za mu bautawa ubangijinka, ubangijin Ishaq da ubangijin kaza, duka musulmai ne, domin su mutu suna musulunci. Saboda haka musulmi bai da sunan da yafi wannan, kuma musulmi dan uwan musulmi ne a ko ina yake, ba tare da gari ba, ba kabila ba, ba yana da kuɗi ba, yana shi ba, ba yana ba sarake shi talaka ne ba. Kowanne musulmi, da namiji da babba da karami, abin da ya hada su wannan sunan musulunci, mafi kyawun suna. To suka ce su ma musulmai ne. Saka ai ba daman suna musulmai, kuma yanzu ma suna musulmai. Ado kan ado kenan, kyawu kan kyawu. Na'am. Those people described by Allah the Most High, who were given scriptures and they believed in the Quran, Allah the Most High qualifies them. Wa idha yutla alayhim qalu amanna bihi, if or when the Quran is recited to their hearing, they say amanna bihi, we believe in it, innahu alhaqqu min rabbina, certainly it is truth from our Lord Allah the Most High. Inna kunna min qablihi muslimin, we have been Muslims min qablihi, even before the revelation of the glorious Quran. So this is a very good name. Whoever qualifies himself to be a Muslim has indeed attained success. So why did they mention that they were Muslims even before the coming of the Quran? Because the message of Musa alayhi salatu wasalam is Islam. The message of Isa alayhi salatu wasalam is Islam. It is Islam that the Torah taught. It is Islam that Injil taught. Therefore, whoever
believe in Injil or in Torah and walk according to any of them at their time and died like that, he died as a Muslim, because what he practiced there was the same message the Prophet sallallahu alaihi wasallam is preaching to us. Because the message of all the messengers of Allah subhanahu wa ta'ala, regardless of the time they came, is the same message: believe in Allah, worship him without associating partner unto him. Therefore they were Muslims even before the coming of the Quran. So many verses of the Quran confirm that those messengers who came before the Prophet sallallahu alaihi wasallam were Muslims, and their generations were also Muslims. Yaqub alayhi salatu wasalam, when death approached him, he invited all his sons and asked them a question: Ma ta'buduna min ba'di, who are you going to serve? Who are you going to worship min ba'di, after my death? They confirmed that they were going to worship Allah subhanahu wa ta'ala, his Lord and the Lord of his forefathers, and they were submissive to him as a Muslims. So also Allah the Most High mentioned that no one should allow himself to die without being a Muslim. That is, you should hold fast the rope of Allah subhanahu wa ta'ala and do not be divided. Then do not die. وَلَا تَمُوتُنَّ إِلَّا وَأَنْتُمْ مُسْلِمُونَ. Do not allow yourself to die except when you are in the state of being submissive to Allah subhanahu wa ta'ala, that is being Muslims. أولئك يؤتون أجرهم مرتين بما صبروا ويدرؤون بالحسنة السيئة ومما رزقناهم ينفقون. مشيسا مو مسلمي الحمد لله من قدي ما الله من إيماني دكوان النبي ديزو النبي إيسا نامني kuma mahaifiyarsa Maryam alayhi salatu wassalam ita kadai ce mace mai sura a cikin alqur'ani mai girma, ita mata mace ce. Sai zaka samu a gidajen mu akwai Maryam, akwai Isa, a gidajen mu akwai Musa, akwai Dauda, akwai Suleiman, akwai duk waɗannan annabawan gabaki ɗaya mu muka imani da su. Sai zaka mu muke da iya magana akan kowanne daga cikin su, babu wani wanda zai riga mu, saboda mu ne muka yadda da kowa da kuma wanda suka takurawa kawunan su suka ce basu yadda da Annabi Isa ba sun yi hasara, wanda suka ce basu yadda da Annabi Musa ba sun yi hasara, wanda suka ce basu yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba sun yi hasara duniya da lahira. Mu mun yadda da kowannan su. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa anan ulaika yutauna ajrahum marrataini, wa'annan da suka yi imani da at-taura, suka yi imani da alqur'ani, za a ba su ladaddakin su sau biyu. Ladan aikin da suka yi a da ba za a hana su ba, yana nan a rubuta. Kuma ladan aikin da suka yi a wannan karon na bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam za a ba su shi, saboda haka ba za a tawaye musu shi ba. Ulaka yutuna ajrahum marrataini, za a ba su ladan rubanya sau biyu, bima sabaru, saboda hakurin da suka yi. Shi yasa ake so musulmi kullum ya zanto mai hakuri, kada ya zanto mafadaci a ce ai wani mafadaci ne, a'a ka zanto mai hakuri, a san ka da hakuri. Wanda kai fada sai a ce wani ya fada sai a ce to abin ya abin ta baci, ai mutum ne mai hakuri, ai ba mutum ba ganin fadan sa ba, amma kai fada a Usay Market, kai a Sokoro, kai a Maitama, kai duk inda ka je anguwa an san kana fada mafadaci ne kai. Da zaran ka zo kai fada kuma abin nan kasuwa, sai a ce ai baka san shi bane, ai mafadaci ne, kaga suna bai kyau ba. Mutum ya zanto mai hakuri, musulmi da ya more rayuwa shine mai hakuri, domin sufa ce ta mutane jarumai, wanda ba jarumi ba ya iya hakuri. Da ka dan takalai shi damu ci amma za a ku goma je ka gani da na yi magana yanzu za ka ya fusata, to ina jarumta ka. Shi yasa cikin misalan da ake bugawa na mutum ya zanto mai yawan hakuri, da matarka za ta shaƙe ka, ka san yawanci ma sun fi ƙarfin mata, ko ka gani shi tsumanarren in ya soma dukanta sai an ƙwace ta, da za ta shaƙe ka ta ce wani sai ka sake ni, to kar ka sake ta, ko da za ka sake ta ba a lokacin ba shine jaruntaka. Amma wani sai kama ta da duka saki 50, ina hankali a ce ba ta da hankali, ba ka da hankali, an tara marasa hankali guda biyu a gida, ko ta cancanci sakin ba a lokacin ba shine alaman kana namiji, a buga da kai a buga a barka, sai daga baya ana cikin zaman lafiya
har ma kun je umara kun dawo sai ka ce ga saki jarumi kenan shi sa namiji kullun ya zamanto mai hakuri ba wauta ne ba kwalliya ce da ado akan ka Allah ta'ala ce za mu ba su wannan ladar dukin ne saboda sun yi hakuri sun bi wato wancan karantarwan an kawo wani karantarwan sun sake bi sun yi hakuri bima saboda waydaruna bil hasanati sayyi'a sannan suna tunkure mummuna da mai kyau suna bin kyawawan ayyuka akan munana su goge wannan da wancan idan sun yi laifi ma Allah sai sun biya wannan laifin da ibada sai sun tabbatar sun wanke wancan abin da suka yi da wato tuba wajen Allah tabaraka shi yasa aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk da tahajjudi mu akan mu ba wajibi bane amma shi baya barin tahajjudi ta wuce shi sallan da rage na ko a Ramadan ko ba a Ramadan ba yana tsayawa har kafofin su kumbura cikin dare yana godan Allah ta'ala aka ce idan wani abu ya galabe shi na dawainiya da rana bai samu ya sallan dare ba to yakan biya raka'a 12 lokacin walha ba fa farilla bane ba idan bai sallan dare ba har yayin sallan asuba to zai biya na jiyan nan zai raka'a 12 a jere dan ya biya kaga ba laifi bane yana so ya tunkuda wancan abin da aka yi da wani aiki yana so ya daidaita wato ainihin matsayin sa amma wani yayi laifi kuma ya bi laifin da ashar wani me yasa kai kaza sai ce sai ka ga buga ashar kana ba shi hakuri yana cewa ba sai in kara wani a makka cikin shugabannin aikin haji ne aka tura maka shine fa cikin shugabanni yake babba sai aka yi wata rigima sai ashar sai ce kai babba ne kai cikin manya kuke ai manya ba yace bar in kara musu to kaga irin wannan ai kaga matsala ta faru ka kara a cikin makka kuma kana shugaba kadan yanzu ya zama abokina idan mun hadu sai in tuna mai sai ce bar wannan magana ba zanan ladhi kan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai zamu ci tsar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki koko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago koko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen dake karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin tare yan Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area tin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake Idel shima a babban birnin tarayyan Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauran su ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake Kallan Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zantiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapronant8@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708887886 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited